Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan kuna lafiya bayan da ɗayan da nayi ban yi video ba yau zan yi video ne akan masu hada kida a FS Studio Mobile a masu hada kida cikin FS Studio Mobile a kowane suke yin kokari sosai suke hada kida mai dadi a cikin wannan channel mai suna FS Studio Mobile na bude ran shafi wanda zamu rinka hada gasa a kan masu hada kida cikin FS Studio Mobile wannan bangare zamu rinka fitar da wani ci gasa daga kan na 1 zuwa kan na 3 idan mutun yana son ya shiga wannan gasa zai turo da kidan da ya hada da hoton shi da number wayan shi domin mu sa sai mu nuna hoton shi wannan shi ne nan wani kida kaza zamu fita da na 1 da na 2 da na 3 da sauransu da zaran kun shirya kun gama hada kida mai dadi wanda kuke jin za ku iya fitowa da shi cikin wannan gasan za ku iya tura min ta cikin wannan number gata nan idan kuna buƙatar ƙarin bayani ga number nan nan akan WhatsApp za ku iya kira na ko ku tura min da sako ta cikin WhatsApp domin ku ji ƙarin bayani akan wannan abu Nagode da kallon wannan bidiyon. Da Allah kar ku manta da subscribing da sharing da liking domin hakan shine nan zai kara mana shima wajen kawo muku bidiyoyi akan lokaci yanda ya kamata. Nagode sosai.